1916. Bayan yaƙin duniya na ɗaya shekara 1911 zuwa 1926 aka samu wannan yanki na jihar Adamawa da Plateau da sauransu. A cikin jihar Adamawa an samu wani yanki mai suna yankin Amana. Yankin Amana gari ne da ya ƙunshi ƙananan hukumomi wanda a yanzu suke cikin jihar Adamawa ƙarƙashin mulkin Najeriya, a garin Mubi, Maiha, Mincika, Madagali, Mubi ta Kudu da kuma wasu yankuna na ƙasar Borno da kuma jihar Taraba. Waɗannan yankunan sun kasance a ƙarƙashin mulkin Turawa na Germany, mulkin mallaka. Kana daga baya suka zo hannun Turawan British. Sannan a lokacin mulkin Sardauna, kasancewan al'umman wajen ci gaba bai zo musu da yawa ba da kuma yanayin mu'amalar rayuwa yasa aka yi yarjejeniya, Sardauna ya karɓi amanansu, aka mai da su bisa ga ƙuri'a, aka mai da su ƙasar Najeriya, amma da can ba Najeriya ba ne ba. An mai da su bisa ga wasu sharuɗa da za mu ji yanzu a babban baƙo wanda muke tare da shi a layin iska kai tsaye. Kafin nan zai gabatar da takaitaccen tarihinsa da kuma sunan shi. Bismillah. Ni Alhaji Haruna Lawan Duhu, mazauni a Mubi, na aikin gwamnati, na retire as Assistant Director of Finance. Madalla, wannan shi yanki na Amana. Ya aka yi aka ƙirƙiri wannan yanki na Amana? To, ainihin gaskiya Amana ya fito daga cikin British Territory ko kuma Northern Cameroon. A lokacin yakin duniya da aka kare, shi ne aka samu territory na aka samu daga Sardauna Province, aka samu wannan daga nan aka canja zuwa Amana State. Amana State ya tashi akan cewa bai kamata mun nemi state da Sardauna da sunan mutum ne. Don haka Amana shi interpretation an canja zuwa Hausa, shi territory, Trust Territory, shi ne Amana. To an zo an haɗu lokacin Southern Cameroon suna karkashin France, mu kuma muna karkashin Britain. Sannan Lincoln Nation lokacin aka haɗa kai cewa a haɗa kai a mayar su zama abu ɗaya. Shi na dalilin muka haɗu kenan Britain da France da Germany. Kuma Germany uban shi kwata-kwata duka suna karkashin Germany. Madalla. Sannan kuma wannan yanki ƙasa na Amana ya ƙunshi wani yankuna ne? Ina ne iyakanta? Ya haɗa daga 5 local government na yanzu, shine Mincika, Madagali, Mubi North, Mubi South, da Maiha. Sannan har yanzu akwai kasashe wanda suke karshen Borno, shine Gwaza da Dikwa. Har yanzu akwai waɗansu kasashe a Taraba wanda ya haɗa wajen can Ba'isa, ya haɗa da su Ukari, suna karkashin duka lokaci ɗaya. To sannan kuma ranka daɗe, wayannan yankuna ɗin sun koma ƙarƙashin mulkin gwamnatin Najeriya, bisa ga wani sharaɗi suka koma? Sosai akwai alkawari karfi, an je zaɓe, an yi alkawari, kuma Sardauna ya yi alkawari cewa muka zaɓi Najeriya, duk abunda aka yi ma za a ba mu profit na ɗaya tukuna, za mu zama independent, ba za mu zama karkashin kowa ba. Kuma duk abunda za a yi ma saura profit za a yi mana. Daga haka a wannan alkawari cewa za a mana komai da komai, akwai development komai da komai. Shin wayannan abubuwa da aka ɗauka na alƙawura an cika ko ya abin yake? Ba cika ba, ina ka cika kuwa, tunda yanzu province da kowane province yanzu state headquarter ne.
except shi Sardauna ba a cika komai ba. Ranka daɗe, wani saƙo kake da shi zuwa ga masu kallo, sannan kuma yanzu inda za a baka lokaci ko a ce ka ba da shawara a karɓa, menene shawaranka zuwa ga gwamnatin Najeriya da al'umman wannan yanki baki ɗaya? Kamata mu zama state headquarter a cikin alkawari, duk abun da aka yi ma other province shi Sardauna da lokacin campaign ya ce duk abun da aka yi ma Borno, aka yi ma Sokoto, aka yi ma Katsina, a rubuce ya rubuta cewa duk abun da aka yi ma waɗannan province za a yi mana, amma ko ɗaya ba abun da aka yi, hanya ma bamu da shi. Yanzu dai abu guda ɗaya ne ko guda biyu muke neman wajen Najeriya, su ba mu state mu zama daidai equal abun da aka alkawari. Mu ba mu son tashi hankali. Yanzu yan uwan mu a ta Cameroon suna cikin tashi hankali, mu ba ruwan mu, don mu zo da zaɓe, in za mu bar kuma za mu bar da zaɓe. Don haka yanzu shi ne muke roko Najeriya ko National Assembly lawmakers cewa mu ba state muke nema ba, a'a muna nema hakkin mu a ba mu. In ba za a ba mu yanzu alamar Najeriya ba ta so mu, sai mun tafi mu nemi kasar mu, mu zama independent. To amma yanzu dole ne mu tashi mu nemi hakkin mu, dole ne, ya da dole ne, domin ci me ba inda za mu je kuma mu sabu da Najeriya muna zama tare da su, amma su ce ba su so mu, dole mu ba mu son su. Sunan mana alama cewa mun nan ba su so mu, don ba su kula da mu ba su cika alkawari ba. Turan kai daɗe, mun gode. A masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka na wannan sati, sai kuma a tara sati na gaba inda za mu ɗora kan wannan tattaunawa da muke yi. Sunana Ahmad Sani, wassalamu alaikum.